أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. bayan haka al'umma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya samar da mu ya mana ni'imomi waɗanda la tu'addu wa la tuhsa. Alhamdulillah, insha Allah yau muke so za mu fara gabatar da wato karatu a wannan zaure mai albarka, shine karatunmu na hadisi, wanda ɗaya daga cikin karatuttukan da aka yi shirya insha Allah za a dinga gabatarwa ne a cikin wannan zaure mai albarka. To alhamdulillah, yau za mu gabatar da littafin Umdatul Ahkam. Umdatul Ahkam, wannan littafi mai albarka ɗaya ne daga cikin littattafa waɗanda suka ƙunshi hadisai ingantattu wanda suka shafi hukunce-hukunce na ainihin wato hadisan manzan Allah sallallahu alaihi hukunce-hukuncen musulunci waɗanda hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo da su. Saboda haka alhamdulillah yau insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin wannan littafi. Za mu fara taɓo wani abu daga cikin tarihin mawallafin wannan littafi kafin kuma mu tafi kai tsaye cikin magana akan littafin. Shi wannan littafi na Umdatul Ahkam wanda malamin ya wallafa shi ainihin wato a ƙarƙashin hadisai waɗanda Bukhari da Muslim kaɗai suka ruwaita. Wannan littafi na Umdatul Ahkam min kalami khairul anam sallallahu alaihi wasallama, malamin ya yi ƙoƙarin kawo hadisai ne wanda iya Bukhari da Muslim suka ruwaice shi. Mawallafin wannan littafi shine Sheikh Abdul Ghani al-Maqdisi. Wannan malami babban malami ne, shahararren malami wanda ya yi fice a ɓangaren ilimi na hadisi, ya yi fice a ɓangaren ilimi na fiqhu, ya yi fice a ɓangaren ilmomi daban-daban na abin da ya shafi usulu da kuma furu'u. To wannan babban malami malami ne wanda aka haife shi tun a wato kusan ƙarni na 5. An haife shi a watan Rabi'ul Akhir shekara ta 541, wanda duka gaba ɗaya rayuwarsa ya rayu ne a duniya shekara 61. Wanda wannan malami ya yi yawace matuƙa gaya wajen neman addini a ilmomi na addinin musulunci a wajen maluma daban-daban, wanda ya yi tafiye-tafiye tun daga kan ƙasarsa Dimashqa har zuwa kuma abin da ya shafi Misra, Iskandariya, ya shiga Jazair, ya shiga nan Jaziratul Arab da shauran duk gurare. Ya yi yawace wajen malamai don neman ilimi. Saboda haka malami ne, babban malami wanda ya nemi ilimi kuma ya yada ilimi, wanda kuma iliminsa har yanzu gashi nan ana amfana da shi. Daga cikin malaman da wannan malami ya yi karatu a gurinsu akwai babban malamin nan Abul Makarim, wanda ya kiransa Abul Makarim ibn al-Hilal, wanda ya yi karatu a wajen wannan malami a garin Dimashqa. Sannan akwai daga cikin malamansa akwai wanda ya kiransa Hibatullah ibn Hilal, wanda shi kuma ya yi karatu a gurinsa a nan garin Bagdaza. Akwai babban sufin nan jagora wato na ɗariƙar Qadiriyya a Sayyidi Sidi Abdul Qadir Jilani, wanda yana daga cikin malaman wannan malami, wanda ya yi karatun hadisi da karatun fiqh a wajensa. Akwai Abul Fadl Dusi, wanda
Abdul Ghani Maqdisi ya yi karatu a wajen wannan malami a garin Mosul. Sannan akwai Abdulrazzaq bin Ismail wanda shi ma wannan malami ya yi karatu a gurinsu a garin Hamzana. Sai daga cikin malamansa waɗanda suke garin Asbahan akwai Al-Hafiz Abu Musa Al-Madini. Sannan akwai Aliyu bin Muhammad wato wanda yake a garin Misra. Sannan akwai Abu Bahiru Salafi, shi ma dai ɗaya daga cikin malaman wannan malami ne na garin Misra. Saboda haka akwai malamai da yawa waɗanda malam ya yi karatuttuka da yawa a gurinsu. Kamar yadda kuma yake da ɗalibai da yawa, haka zalika kuma yana da yadda yake da malamai da yawa, haka zalika kuma yana da ɗalibai waɗanda ya bugar musu da ilimai, su ma suka yaɗa gurare daban-daban, wanda daga cikinsu akwai Muwaffaqiddin wanda yana daga cikin ɗaliban wannan malami, akwai Muhammad bin Muhalhal, akwai Usman bin Maki Shari'i, akwai Ahmad bin Hamid al-Artayaji. To da shauran dai malamai dai da yawa waɗanda sun yi karatu a wajen wannan malami, amma abinda malamai suke cewa ƙarshen wanda ya karɓi karatu a gurin wannan malami ta hanyar ruwaya shine ta hanyar ya karɓi ruwayar hadisi a gurinsa shine ainihin wato Ahmad bin Abil Khair. Daga cikin kuwa wanda suka zama ƙarshen wanda suka ji hadisi a gurin shi sun ji ne kawai ba tare da sun karɓe shi tare da ruwaya ba, to shine akwai ainihin wato shi wannan malami wanda ainihin wato ake kiransa Muhammad bin Muhalhal Husaini. To shine ƙarshen malami wanda ya karɓi ya ji karatu na hadisi a wajen wannan malami amma ba ta hanyar ruwaya ba. Da haka wannan malami ba iya kaɗai rijalai ya gina ba, akwai wallafe-wallafe na littattafai da yayi da yawa, waɗanda daga cikin littafinsa akwai littafin da ya kiransa Al-Misbah ko Iwanul Ahadith as-Sihah, wanda ya yi shi ne akan hadisai, wanda wannan littafi ne babba, yana da mujalladi kusan 48. Akwai Nihayatul Murad, akwai Al-Mawaqit, akwai Gunyatul Hufaz fi wato Mushkilul Alfaz. Sannan akwai Al-Kamil fi Asma'ir Rijal, akwai Ad-Durratul Mudiyya fi Siratul Nabawiyya. Akwai kuma shi wannan littafi da wanda muke sa rai insha Allah za mu shiga cikin karatunsa, wanda ake kiransa Umdatul Ahkam min kalami khairil anam. Wannan malami ya yi wallafe-wallafe da yawa, ba iya waɗannan ne kaɗai littattafansa ba, za mu taƙaita ne akan waɗannan kawai saboda abubuwan da yawa. Wannan malami ya yi wafati a garin Misra ranar Litinin wato 13 ga watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 600 daidai. Kamar yadda mun bayani ya gabata, shekarunsa gaba ɗaya a duniya 60 ne ba ɗaya. An haife shi a shekara ta 541, ya yi wafati a shekara ta 600 daidai wa daida. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa. To wannan shine a takaice tarihi ko kuma takaitaccen tarihi na shi mawallafin wannan littafi wanda muke sa ran karanta shi insha Allah cikin wannan zaure mai albarka. Sai abin da shi malam ya fara gabatarwa na abin da shafi muqaddima. Muqaddima ta mawallafi shine malam ya fara budewa da alhamdulillahi malikil jabbaril wahidil qahhar. Alhamdulillahi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, almaliki mamallakin sarki, aljabbari ubangiji mai ƙarfin iko, alwahidin makaɗaicin sarki, alƙaharu Allah mai tirsasa bayinsa ga diyan da ya so. Ashhadu min shaida Allah ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, rabbus samawati wal ardi, ubangijin da shi ya halicci sammai, wal ardi kuma ya halicci ƙasai, wa ma bainahuma, ubangijin da ya halicci abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, na ɗan adam ne ko iska ko ruwa ko dukkan wani abu da yake tsakanin sama da ƙasa. Al-azizu, mabuwayin sarki wanda buwayarsa ta gagari komai, al-gaffaru, ubangiji mai yawan gafara ga bayinsa. Wa sallallahu, Allah ya daɗin tsira alan nabiyyil mustafa al-muktar, ga annabi zababban Allah wanda yake abin zaɓi, wa alihi, tare da alayensa, wa sahabihi da sahabbansa, al-akhyarin zababbu. Amma ba'adu, bayan haka,
malai ce fa inna ba'da ikhwani cewa sashin yan uwana sa'alani wani ya tambaye ne iktisara jumlatan danna wato a iktisari jumlatin na ɗan tsakuro in taƙaice musu wata 'yar ƙaramar jumla fi ahadisul ahkami wadda ta ƙunshi hadisai na hukunce-hukuncen addini mimma tafaqa alaihi al-imamani daga cikin hadisan da wa'annan malamai guda biyu shugabanni jagorori guda biyu suka yi ittifaki a kansa su ne akwai Abdullahi Muhammad bin Ismaila bin Ibrahim al-Bukhari shine Abu Abdullahi Muhammad dan Ismail dan Ibrahima al-Bukhari mutumin Bukhara wanda aka fi sani da Imam al-Bukhari wa Muslim da kuma dan uwansa Muslim bin Hajjaj dan Hajjaji ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi shi ma wanda aka fi sani da Imam Muslim mana malam yace wanda suka tambaye ni sun nemi cewar da Allah na wallafa littafin da zai kunshi hadisai wanda suka shafi hukunce-hukunce wayannan hadisan amma ana so su takaita kadai zuwa ga abin da Bukhari da Muslim ne kadai suka ruwaice shi me yasa malam ya zabi wannan shine wato shi ainihin daraja ta hadisi malamai sun kasa ta gida biyar ne akwai hadisi wanda yake ainihin wato Bukhari ya ruwaice shi kadai wato malamai sun kasa shi afuwan gida bakwai ne ma akwai hadisin da Bukhari ya ruwaita Muslim ma ya ruwaita duka su biyun nan gaba ɗaya sun haɗu sun ruwaici hadisin to wannan shine hadisi mafi kololuwar daraja ya fi kowane daraja daga cikin darajojin hadisai sannan akwai hadisi mai daraja ta biyu shine wanda Bukhari ne kaɗai ya ruwaice shi amma Muslim bai ruwaita ba ma'ana in ka duba cikin hadisin Bukhari za ka ga hadisin amma in ka duba cikin Muslim babu shi to wannan shine mai daraja ta biyu sai mai daraja ta uku shine hadisin da Imam Muslim ya ruwaita amma Bukhari bai ruwaita ba wanda in ka duba cikin Muslim akwai hadisin amma a cikin Bukhari kuma babu wannan hadisin to sai mai daraja ta hudu shine wanda ya zama a Bukhari bai ruwaici hadisi ba Muslim bai ruwaici hadisi ba a wasu daga cikin malamai ne suka ruwaita Tirmidhi ne Ibn Majah Baihaqi ne ko Abu Dawuda ne ko Imamun Nisa'i ne ko ɗaya daga cikin marwaita hadisai ne suka kawo shi amma duk sharɗan da Bukhari ya gindaya wanda sai hadisi ya cika wannan sharɗan sannan zai ruwaita da duk sharɗan da Muslim ya gindaya wanda sai hadisi ya cika wannan sharɗan sannan zai ruwaita to hadisin ya cika waɗannan sharɗan gaba ɗayansu illa dai kawai shi Bukhari wataƙila bai ga hadisin ba shi yasa bai ruwaita ba ko kuma a'a ya gan shi wani dalili yasa bai ruwaita ba shi ma Muslim haka to wannan hadisin idan aka ruwaice shi da irin wannan sigar ba tare da Bukhari da Muslim sun ruwaita ba to wannan shine hadisi ainihin wato mai daraja ta biyar daga cikin darajojin hadisi to sai kuma mai daraja ta gaba shine wanda aka samu hadisi ne wanda mai daraja ta biyar shine wanda ya zama hadisin da an ruwaice shi da sharaɗin da Bukhari ya gindaya akan sai ya cika wannan sharaɗin sannan zai ruwaice hadisin sai zama ya cika sharaɗin amma in ka duba sharɗin da Muslim ya gindaya hadisin bai cika waɗannan sharɗin ba to kuma Bukhari bai ruwaita Muslim bai ruwaita ba wani malami ne ya ruwaici hadisin tare da wancan sharɗin na Imam Bukhari to wannan hadisin shine mai daraja ta gaban wannan sai kuma mai daraja ta ƙasan wancan darajar kenan sai kuma hadisi mai ainihin wato daraja ta gaba shine hadisin da Muslim bai ruwaita ba amma sharɗin da ya gindaya sai ya cika wannan sharɗin sannan zai ruwaici hadisin to wannan sharɗin hadisin duka ya cika shi amma bai ruwaice shi ba to idan wani malami ya ruwaita tare da waɗannan sharɗin shi ma wannan hadisin shine mai daraja ainihin wato ta shida mai daraja ta bakwai shine hadisin da aka ruwaice shi da sharɗa amma ba sharɗan da Bukhari da Muslim suka gindaya kwata-kwata sharɗan ba sharɗin Bukhari ba sharɗin Muslim a cikinsa hadisin ko da ya inganta to in wani daga cikin malamai ne ya ruwaita da sharaɗinsa shi malamin karan kansa ko sharɗin wasu daga cikin malamai ba Bukhari da Muslim ba to wannan hadisin shine mai daraja ainihin wato ta bakwai to shi yasa nan malam yana so yi mana ishara zuwa ga abin da yake cikin wannan littafi na hadisai wato hadisai ne da suka kunshi daraja ta farko daga cikin darajar hadisi a wajen wato irin tafsili da malamai suka cewar hadisin Bukhari da Muslim shine mai daraja ta farko mai na daraja ta biyu shine Bukhari kadai
sai mai daraja ta uku Muslim kadai, sai mai daraja ta hudu shine wanda yake da sharadin Bukhari da Muslim, sai mai daraja ta hudu wanda yake da sharadin Bukhari, sai mai daraja ta biyar wanda yake da sharadin Muslim, sai mai daraja ta shida wanda yake da sharadin ainihin wato a waninsu wanda ba su ba. To haka dai malamai suka yi tafsilin waɗannan hadisai, shine malam ya ce to shi mai tambaya ta yana so ne na kawo masa abin da Bukhari da Muslim suka haɗa a kansa, shine malamai suke mai ta'arifi da muttafaqun alaihi. Shine malam sai ce to fa ajabtuhu ila su'alihi, sai na amsa masa zuwa ga abin da ya tambaya, raja'an, saboda tsammani da fata, wato mun almanfa'ata bihi, na yi amfanuwar al'umma da wannan abin da ya roƙa na yi. Wa as'alullaha ta'ala, kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki an yanfa'ana bihi, ya amfane mu da wannan littafi, wa man katabahu, haka ya amfani duk wanda ya rubuta wani abu a littafin, aw sami'ahu, ko ya ji ma ya saurara ana karantawa ko aka faɗi wata mas'ala a ciki ya ji, to Allah ka sa shi ma ya amfana. Wa aw qara'ahu, ko ya karanta wannan littafi, aw hafizahu, ko ya kiyaye ko ya haddace wani abu daga cikin mas'alolinsa, aw nazara fihi, ko ya duba a cikin littafin, sannan wa an yaj'alahu khalisan liwajhihil karim. Muna roƙon Allah ya sa wannan littafi, wannan aiki da aka yi ya zama an yi shi ne keɓe dan zatin Allah kaɗai maɗaukakin sarki, mujiban lil fauzi lidinihi wato mujiban lil fauzi, kuma Allah ya sa wannan littafi ya zama mai sanya, mai kawo mana alfauzin rabo ne ladaihi a gare shi, fi jannatin, a can aljanna, an-na'im, ta ni'ima. Wa huwa hasbuna, ubangiji madaukakin sarki shine ya isar mana komai, wa ni'mal wakili, kuma madalla da wakili Allah madaukakin sarki. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan shine karshen muqaddima da malam ya kawo ta wannan littafi mai albarka na littafin Umdatul Ahkam, wanda insha Allah zuwa karatu na gaba za mu ɗora akan abin da ya shafi a babi na farko da malam ya fara budewa da shi. Don haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muka yi ya zama a khalisan ne liwajhihil karim. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu kuma kyakkyawan ji da kyakkyawan sauraro, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa ya zama hujja ce a gare mu ba a kan mu ba ranar alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.